Assalamu alaikum jama'a, sunana Munirat Abdulsalam. Kamar yadda kuka sani, mun fara sallah Bonanza ɗinmu daga rana ita yau har zuwa ranar sallah da rana ɗaya bayan sallah. Wato wa'annan su ne complete product ɗinmu wa'anda za mu sayarwa mutane cikin lokacin sallah ɗin nan. Bayan sallah product ɗin zai canja, zai ƙara koma kamar yadda yake da. So zan yi introducing ɗinku to products ɗinmu da muke da shi. All products in ana so a saya za ku kira 081 64 50 3441 number mu na Nigeria. Sannan number mu da yake shiga a Niger da Libya da Chadi da Ghana da Algeria shine +227 74 09 8580. Sauran African countries za su kira mu ta wannan line ɗin. Domin placing order in kana da nita, wannan shine number nita ɗinmu. Za ka tura kuɗi cikin wannan account ɗin na Niger. In kuma kana Nigeria ne za ka turo kuɗi akan 0081 642480. GT Bank Munirat Abdulsalam. Kayan mu sakawa muke a cikin mota. In aka saka shi a cikin mota bayan ka tura kuɗinka, driver zai kai maka har zuwa garin da kake sai kira ka ce kayanka ya iso. Ka zo ka karɓi kayanka a tasha, ka biya kuɗin delivery ka karɓa. Sai ka biya kuɗin delivery ka kawo kayanka bayan ka tura kuɗi cikin account ɗinmu. In ba akan waɗannan nambobin waya da na kira muku ɗin ba, don Allah don Annabi kar wani ya placing order. So zan yi introducing ɗinku ma products ɗin da muke da su yanzu haka a kasa wanda za ku yi placing order a kansu. So bari mu fara da wannan mu ga. Wannan kenan menene kuma ya ake amfani da shi? Wannan shine ake kira zumbur. So wannan zumbur ne, zumbur shaka mike. Yawancin ku kun san zumbur shaka mike. So wannan mun yi shi special package ɗinmu ne wannan sallah. Wannan sallah promo. So yadda ake yi da zumbur. Shi zumbur ana shan shi ne a cikin cokalin cin shinkafa. So biyu, ɗaya da safe, ɗaya da yamma. Haka ake za a sha shi, yana nan kaman zuma ne. In aka ɗiba shi cikin cokalin shinkafa za a sha shi haka da safe da yamma, da safe da yamma. In ka saya wannan, insha Allahu matsalolinka irin na kan gado kamar irin sanyin mara, masu fama da istimina'i, saurin kawowa da wuri, rashin daɗewa akan gado da ciwon mara da infection ko sannan kuma da pile duka yana maganin shi. So shi bayan an baka wannan kasha za a haɗa maka shi, yana zuwa da wannan gari. Wannan garin tea ne. Kun gan shi nan, wannan tea ne. Ana dafa tea ɗin ne daidai cikin wannan cup ɗin. A cikin kofin nan ne wanda za ku sha tea ɗin. So kowane zumbur guda ɗaya yana zuwa da wannan kofin. Yawwa. So in kuka saye shi a cikin kofin nan shine za ku samu wannan haka. Kuɗin shi mun sauke shi yana kan naira 15,000. Sannan in ka saye shi, akwai product ɗin da ya kai shi kyau a Africa, ka dawo ka nuna mana product ɗin, mu kuma sai mu maida maka da kuɗinka. Saboda ba product ɗin da ya kai shi kyau duk Africa wallahi, ba wai cikan baki ba ne. Sai kuma wanne? So wannan ya ake yi da shi kuma ya ake amfani da shi? Wannan shi sha yanzu magani yanzu ne, wannan 5,000 ne haka. Mutane da suna ce akan cewa ba su san zumbur ba su iya saya. Shi yasa na yi karami wa'annan ɗin saboda wa'anda suke da karamin karfi. So wannan kun gan shi ruwa ne, ana jika shi ne haka. In aka jika shi haka sha so ɗaya ake yi. Amma sai ya yi wajen sati yana aiki a jikinka. So shi yadda yake kenan. To wannan fa? Wannan naira 8,000 muke sai da shi yanzu. Karamin zumbur ne. Babban ɗin 15,000, wannan kuma 8,000 ake sai da shi. In ka saya wannan shi ma yana zuwa da gari. So garin shi ya ɗan bambanta kaɗan da na ɗayan garin na masu 20,000 ɗin. Kun ga yadda garin shi yake. So haka garin shi yake zuwa. In ka saya koni guda ɗaya za a baka da gari haka na 10,000 kenan. To yanzu wannan shi kuma? Wannan na yaku bayi ne. Abin da ya sa na ce na yaku bayi ne, da 1,000 za a baka shi wannan guda ɗaya da gari. Sannan wannan shi ma haka, wannan shi naira 500 ne. Wannan kanzon kankaren wannan zumbur ne, kun gan shi nan. Amma yana da bala'in kyau gaskiya saboda shi ma danja ne.
ba karya a ciki. Yanzu wannan umma. Wa'annan duka wa'anda suke son masoyan anti Munira, wa'anda suke so su ji ya ne mene ake ji in aka sha zumbur din nan. Wannan kaman ɗaya daga cikin kashi 10 ne na yadda mutum zai ji shi in ya sha zumbur. So wannan muna sai da shi akan naira 1000. Shi kaɗai haka yake zuwa. Sannan banda to wa'annan sune product edibles, that's abinda za a iya a ci. Wa'annan duka edible products ne a nan gefen. Sannan kuma sai mu gangara ta nan. Nan kamar da ka sani gashi nan wannan humura ne. Ran nan na muku tallan wannan humura da mutane da yawa ba su gane me nake faɗa ba. So humura na yi noticing akwai unisex humura, sannan kuma akwai humura wanda na mata ne. To wannan humura ɗin kamar da kuka gani yana da sirrin shi, special ne. Kun ga yadda yake walkiya ɗin nan, to haka jikinki zai ta walkiya in kika amfani da wannan humura ɗin nan. So humuran nan yana nan da nashi sirrin ɗin na daban, kuma 5000 ne kacal ake sai da wannan. So sai kuma wannan shine humuran mu wanda mata da maza duka za su yi amfani da shi. Wannan unisex. Wannan humuran samu ne, lumancy humura din nan. Samu da attraction. In kaman irin mace tana da problem, kun gani irin a ce kamar irin maza ko irin bakin jini ko wani waye din nan, in kika amfani da wannan humura din nan har aljani ma sai kin attracting din su. So daɗi na da wannan humura kenan, naira 10,000 muke sai da wannan humura. Yawwa to sannan akwai wannan, in kun ga kwalban din ya bambanta. Wannan humuran din da ɗaya ne yake da wancan, amma sai dai wannan shi bai da haɗin da yake cikin wancan, shi yasa ya ɗan fi wancan girma. So shi ne kawai bambancin shi, amma wannan ma naira 10,000 muke sai da shi. Okay. Haka ma wannan shi ma naira 10,000 ne. Bari ku gani, is very very rich. Kun gani sai kin yi sosai. Wannan zaki yaki shekara 2 shekara 3, kuma kun gani wannan din ma shi ma yana nan da walkiyar shi kamar yadda wancan yake. Kun gani zaki yaki shekara 2 shekara 3 kina amfani da humuran nan ba zai kare ba, saboda sai dai ko in ya kare kawai ki sai wani turare ki kara a ciki, amma kuma kin kalla kasan shi nan yana da kyau. Humura ne mai kyau sosai, kuma kin kalla yana walkiya. To haka fa jikinki zai ta walkiya bayan kin saka humura din nan. I think is the best. Like duk a cikin abubuwan da nake producing ban taba ganin abin da ya min kyau ni da kaina kaman humura din nan ba. Wannan ma humura ne babban shi. So wannan ana sai da shi naira 30,000. Wannan ana sai da shi naira 30,000. Wancan da yake gaba sai kuma kulacca. Akwai yawancin kwanan da baku san abin da ake kira kulacca ba. So but amma in mutum dan Maiduguri ne ya san abin da ake kira kulacca. So kulacca yana nan maganin kara, wannan man kara ni'ima ne, ni'iman mace. Man kanshi ne da kara ni'ima, kuma shi ma kun gan shi yadda yake. Wannan man din is 1 in a million. In kin shafa shi ba haske kawai zai kara miki ba duka jikinki zai ta walkiya. Ai kalla jikinki yana walkiya sosai, irin like ba ma san ya zan yi category, ba ma san ma ya zan gaya miki ba ma. So gashi na akwai babban shi akwai karami. Kulacca 5,000 muke sai da shi, amma in kin gwada dole ne ma zaki kara dawowa ki zo ki gaya mana. Sannan wannan na riga da na muku bayani a bidiyon da yake kasa, na mata ne kamar yadda na faɗa. Za ku guje ku duba previous video ɗinmu sai ku gane abin da nake faɗa. So kamar yadda na gaya muku duka products ɗin nan, dan Allah dan annabi in ba akan certified number wayar mu ba, dan Allah kar wani ya ruɗe ku ku je ku saya a wani wuri. So ku yi kokari ku kira layin mu akan 081 6450 3441. Dan Allah dan annabi in ba akan wannan layin ba, kun ga 09077871837 din nan mun daina amfani da shi na kwana 2. So wannan su ne sabobin number dinmu da na Niger da na Nigeria. Duka nambobin nan suna kan WhatsApp. So za ku iya samu mu akan WhatsApp, agents din mu za su dauka. Kamar a Niger akwai picking points guda 2 inda in kuka saka kudin ku ta nita za ku iya ku samu kayayyakin mu su riga da sun shiga Niger. So wannan delivery na gobe ne gabaki ɗaya da kuke gani a nan. Za a tura ne, an riga da an tura kaya ga kwalin su, za a tura su. Wannan mun jera su yanzu za mu zo mu rarraba. Zan ma nuna muku hoton inda muka rarraba, za a kai mu kowa, za a tura mu kowa gari daban-daban. So na bar ku lafiya, inda sauran tambaya ku kira agents ina za su muku bayani. Na gode.